sara ka sanya ka faduwa. Stephanie farin ciki na kai baka damuwa, ganin tauraruwa ban ki in gaishe ka ba. Daga agwara kuna kushi ne a sahun farko, fadar tauraruwa haska gidan kowa. Dole na gaishe ku domin kuwa kun girma. Yaran mata aminin tauraruwa kai ma na yi gaida kai, tafiyar mi in gurubu in zami sai da kai. Yaran mata kama gaisuwa ta a waka ta yan gurubu kai ma ban wuce ka ba. Lamini kisi ta boy masoyi na jiddawa, kin biya ta mata gada kana yi jinjina. Lamini kisi ta baitin ka nake yi kana yi na. Masoyin mutum da gaisuwa ta na bayyana, gada ka in har kana ji ai ban wuce ka ba. Harbi zaki amanar ra'ali zaki gada kana yi gaisuwa. Harbi zaki zuciyar ka kada ka sanya damuwa. Masoyi baya barin masoyi ya faduwa, akwata shi zaka dara baki ciki ba ka yi ba. Nabila yar amana ta Yusuf ga gaisuwa, Nabila mai hali na kirki ta Yusuf tauraruwa. A waƙar da na yi biyawa na yi kiran ki kainuwa, Nabila sunanki na sabon wuce shi ba. Abdullahi fiya ya karatu daga aljarwan shinkana ina, a waƙin kobi Muhammad yake maka jinjina. Abdullahi daga aljar suna na zayyana, a baituka na waka kai ma ban kisa ka ba. Hajiya Rahama maman Umar amanar zakin lobi na sanya ke ma ban kisa ki ba. Hajiya Rahama sama da ke ba a ki ba, domin kuwa kina da kirki ba zan iya banki ba. Maman Umar hatta jigar kina yi gaisuwa. Maryam yar garin Miyami kanwar Yusuf zakin lobi na gari da ke, a jigiyar da ke da kirki sannan akwai amana waka ta fasai da ke. Maryam kanwa ga Yusuf aina yaba da ke, hakan yasa na sanyo ki ban wuce ki ba. Zakiya ta ni zaki suna linzami, a waka ta na sako ki ka gaisu barki ki ma ban kisa ki ba. Dawi yaro mai zamani ango ga Fatima huce raini, na gaishe ka dawi yaro mai zamani, a waƙar da na biya ka ji ban kisa ka ba. Zaki no damuwa yayan Fatima Madina kai ma na yi gaida kai, domin zaki no damuwa ba ka jiji da kai. Alzaki uban maza ya ce na gaida kai, in yi jinjina gare ka na yau ba zan ki ba. Ni ba zan wuce ka ba, asheruwa manar zaki no damuwa, mutumin kwarai ashiru da bai raina karuwa. Da baitin ka na biya kada kana yi gaisuwa, a waƙar gurbi na tauraruwa ban kisa ka ba. Agwara kuna kushi ne a sahun farko, fadar tauraruwa haska gidan kowa. Dole na gaishe ku domin kuwa kun girma. Isa mai na ja a waƙar na yi sanyawa, amanar bashir zakin lubu gaidawa. Isa mai na ja mai halayen birgewa, don kowa fana kai ne kai baka gawa. Sanyo lelar lokul gwamnan giwawa, milana yi miki shaida ke baka da roha. Dukkanin wanda ya zo gunki shi zaki baiwa, an miki shaida ta kirki a nema ba zan yi ba. Na sa bashir zakin lobiya ya ga Maryam shi ma na gai da shi. Bashir mai nagarta wanda baya yin fushi, inda yana da kirki tafiyar wasai da shi. Bashir zakin lobi ban ga irin ka ba. Amar farin cikin Maryam na sako da kai, agun Maryam ba amar na shaida ba ya kai. Wanda matsayi cikin zuciya
sanda babar ramla da garin kinti ima bai tukana sanda na maka baiti don alkawar na ɗauka ba zan kisa haka ba gaye dan wanka Libya ba za na bar ka ba gaye dan wanka kai ma kana son gaba cikin masoya na san ba za ka ki mu ba shi ya saka a waka ba zan kiya banka ba na sa jari Abdul Malik